alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda kuke ganin wayannan bayan Allah sun yi cinikin fayi network fayi coins akan GBC World Consensus Price. Wayannan kaya da kuke gani kushin set cabinet set na daki sun yi cinikin su ne akan price na World Consensus Price. A yau daidai 3 ga watan tara 2022 wanda ya yi daidai da nawa ne 3 ga watan tara 2022 a nan garin Gusau, anguwan Shado yan Dorayi bypass wajen masallacin Juma'a sabo na Liman Dan Alhaji. Ya kace?